Wanne gida ya sa mai gadi, to shi ko ta gan shi ya sako wani yadi, marasa dan shi ya sa fike shi da aure. Yan mata na zamani, yan mata na zamani, ka fa samari na fito yau kanku, samari na fito yau kanku, ba magana ba sai da nai da zaro. Dole ya taro da ku, daga masu a ce da ku kai aure samari, da gida yin nazarin. Daga saurayi ya shiga da mutunci, da ganinsa ya ga dan musulunci. Abokai ya buke abin kaskanci, sun zuciyarsa mai